Wannan saƙo ne zuwa ga duk wani mai yin posting a social media. Wannan saƙo ne zuwa ga duk wani mai yin posting a TikTok ne ko a Facebook ne ko a YouTube ne. A yau mun maida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin publicity mu, ma'ana abin yada manufofin mu. Mutum ne zai bidiyo yana buƙatar liking ko plus, sai ce wai a danna mana liking da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko yace a yi min sharin dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shin wai dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajen mu musulmi abin neman lakin ne? Shin dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajen mu musulmi abin dogara da shi ne dan samun plus? Shin dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajen mu musulmi abin dogara ne dan neman sharin din bidiyo? Ya kamata mutane mu ji tsoron Allah. Ya kamata mai post ji tsoron Allah. Annabi Muhammad babu mutum kamar sa. Annabi Muhammad ba ai mutum kamar sa ba. Annabi Muhammad ba mai daraja kamar sa. Shin a yanzu shine zamu maida abin tallar mu? Yanzu Annabi Muhammad da matsayin shine abin neman like din bidiyoyin mu? Yanzu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abin neman share din bidiyoyin mu? Yanzu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abin neman like ga bidiyon mu? Mutum zai bidiyo ce wai a danna mun like in dan san Muhammadu Rasulullah. Wannan bai tabbata a musulunci ba, wannan ba addini bane, wannan tozarta matsayin annabi ne. Wani post din ma wallahi ba abin kirki zai ba, amma wai ya ce wai a danna masa dan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mu ji tsoron Allah. Annabi Muhammad ya fi karfin a dogara da shi dan neman followers. Annabi Muhammad ya fi karfin a dogara da shi dan neman lakin. Annabi Muhammad ya fi karfin ka dogara da shi dan a yi maka share din video. Mu ji tsoron Allah. Kawai ce a maka share dan mi sai ka ce dan san Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ana yin sani dan neman lakin, kuma galiban masu faɗin haka billahi allazi la ilaha illa huwa suna faɗa ne kawai dan saboda manufofinsu. Suna faɗa ne kawai saboda liking din, suna faɗa ne saboda samun followers, suna faɗa ne saboda a musu sharing. Sai ka ga mutane da Annabi Muhammad, wani kuma wallahi abin da kai postin ba abin kirki bane. Ka tuci al'umma, ka ci amana addini, ka tozarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cin mutuncin Annabi ne dogara da shi neman followers. Cin mutuncin Annabi ne dogara da shi neman like. Mu ji tsoron Allah. Annabi Muhammad Allah yayin shi ne ke cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ce wa ma arsalnaka illa bashiran wa nazira. Allah ce mun aiko annabi ne dan isar sakon Allah. Mun aiko annabi ne dan rahama ga bayansa. An aiko annabi ne dan ka bi shi. Shi sa ma Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu. In kun ba annabi kun shirya. Annabi bin shi ake ba dogara ba dan neman lakin. Annabi bin abin da ya faɗa yake ba dogara da shi ba dan neman share din video. Kuma wallahi ina tare da kai dan uwana, duk wanda ya bidiyo ce saboda Muhammadu ka danna mun lakin, in dai ba abin kirki bane kanka sai ka danna masa lakin. Yace amin sharing bidiyo saboda san manzon Allah, in ba abin kirki bane kalka masa sharing. Da yawa suna dogara da manzon Allah, suna yada sharri cikin al'umma, suna dogara da Annabi Muhammad, suna yada bidiyon batsa, suna yada bidiyon iskanci, a ce wai saboda san Annabi kai lakin. Kar kai, babu inda aka ji saboda san Annabi kawa wani lakin ya yada sharrin sa. A dogar da Annabi dan yada sharri, daidai ne ka dogara da wanda ya fi kowa daraja don kare sharrinka. Haba jama'a mu ji tsoron Allah, ka tura mana wannan sako don kowa ya ji. Kuma ya kai mai lakin din, duk wanda ya ce ka masa lakin dan Annabi Muhammadu, ko ka mani sharin dan Annabi Muhammadu, ko dan san da kake wa Annabi, ka lega abin ya cancanta ayi lakin. In bitinta ba ka fice shi, ka goge shi. Wallahi baka saba wa addini ba, kuma ba shine son manzon Allah ba saboda lakin a TikTok, ba shine son manzon Allah ba a shi sharin bidiyo saboda shi. San manzon Allah ta'atuhu fi ma amar wa tasdiqu fi ma akhbar. Yi masa da abin da ya bada labari da kuma gaskata shi akan abin da ya bada umarni, shine san manzon Allah na gaskiya, shine bin annabi na gaskiya. Ayi mana wannan sharing video dan sako ya san da muke bukata. Wassalam.